ta kawo min kara ta ce akar makalla so nake mu rabu da mijina. Na ce shekara ku nawa? Ta ce 18. Na ce tenuwa ta gwamna kusan 4 da rabi kenan. Shekara 4 sau 4 18 16 ga biyu kuma tenuwa 4 da rabi kuka yi da shi. Na ce to yanzu me dalilin da yake sa kuke so ku rabu? Na ɗauko takarda na ce fara lissafa min su. Ta fara lissafawa sai da ta lissafa abu 6 sai ta tsaya cak. Na ce ƙara, ta ce su kenan malam. Sai na juya takardar na ce ta kuma gaya min a tsawon shekara 18 ɗin nan abin da ya miki na arziki. Na ce ai dai duk shekara ta su kuɗin ana tare. Na ce in kin manta bari lissafa miki. So nawa kuke abinci kullum? Ta ce so 3. Na ce 3 sau 360 nawa?